Bakar Abota. Abota al-hayyini. Abokaina asirina. Banda abokan sharifi. Bakar Abota. Kabiru! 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 Da'uma! Me yake damun ka ne haka zauna ka taho min ka rike abinci baka ci ba? Tashi ka koma ce za mu yi magana ne. Kabiru! Ba wani abu zan gaya maka ba. Abin da na saba gaya maka ne a kullum shine ne zan kara gaya maka. Kiyaye ka san irin abokanan da zaka yi a rayuwa. In Allah ya yarda umma zan kasance kamar yadda kike so kuma ba zan bijire wa umarninki ba. Amin summa amin umma. Ni zan tafi zan je wajen Mustafa. Naji an ce Mustafa ba shi da lafiya. Ina sarki yaron kirki bai da lafiya. Allah ya ba shi lafiya in ka je kashi ina yi mai ya jiki. Allah ya sauke. Allah ya ba shi lafiya. Amin umma. Ni zan tafi. Sai na dawo. To, ka dawo lafiya. Amin umma. Je na ji jiki wallahi ban taba dauka zan tsirata ba na sha bakar wahala haba abokina tsirata kuma he ka ci wanda ya ga mutuwa ku da jiya jikin ya tsane take nan ba ku san me na ji bane na sha bakar wahala na sha wahala sosai matuka abokina sorry abokina wani wanda kike ta ce ne wallahi kaga kai marmari ne Kabiru ya zo min da shi shine nake ci to ga ni ma mara lafiya ne ai ah to mara lafiya kuma kai ba ka da damuwa wallahi kai dan gwanja kai abun mara lafiyan ma he ka sha ni ma mara lafiya ne Allah baka lafiya wallahi ba ka da damuwa dan gwanja kai Allah sa ka fara ni to amin ni da fata na koyi abuki ne Allah ya sauke Amin. Amma fa baba na ji jiki. Wallahi. Ah, in baka na nuna ne ka kara. Ah, ga ta ka karsa. Ah, ga dai ta. Ni ma mara lafiyar ne amma kai hakuri ka ci. To ai naga kaman kafin leken ta nuna ne ga abu da yawa a ciki ai sai ka dauka ka ci. Hello? Marioti na. Ina kofar gidanku. Okay, ba damuwa sai kin zo. Alaikum salam. Ina wani? Lafiya galau. Ya gajiya. Ya naga kina taba bata rene. Ko akwai wani abu ne? Dama akan magana an kunnan ne bikin ya fi kusa. To. Ki hakuri Maryam. Ina ta kokari akan hakan. Bana so na kawo miki karama atamfa ne. Shi yasa nake so na kawo miki babban atamfa. Ni na san ko ba kwalliya, ke ta da banci. Ni dai yaushe zan saurare ka? Nan da kwana biyu. Insha Allah zan kawo miki. Ka tabbata? Ka tabbata. Shike na bibi na nagode ina son ka. Ni ma ina kaunar ki. Kin san bana iya kwana biyu. Idan na ba su ga idan ki ba. Akwai damu. Magana abota. Magana abota. Magana abota. Magana abota. Na dan uwa an zakai abota ka gane. Yana da kyau ka duba.
Aminu ne? Lafiya kal wallahi. Yawa dama gurin ka zan je, yanzu sai ga ka. To ya yake ciki ne dan yanzu ni ma gurin ka na fito na je. Wallahi ina cikin damuwa ne. To fa, kai ma din? Eh, fada mai ke faruwa to? Na ji ka ce kai ma. Kad dai a ce duk jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Domin wallahi bukata ce ta taso. Yanzu dai mu samu guri mu zauna. To, mu je mu bakar abota. Bakar abota. Ina jin kama na lafiya? Eh ba lafiya ba. Kai in bandare na hankali wani ta kama da saka. Kamar ya? Kai in bandare na hankali na zaka kai wannan. Kai dalla gafara can ya zaka ganni da babes dina muna tafiya kawai zaka zo kana mun magana irin naku na yan kwaya. Kai daga ganin kama baka da hankali. Na Allah baby ka zo mu tafka kyale shi da ganin shi ma ya shasha ko bai da hankali ne ma uwa mu tafi dan Allah. Kai ni kaje ga wannan abun? Wallahi zan kama ka ba kana bi nan ne baka dissa mu ba. Dan kama ka. Abokina kamar yadda na faɗa maka akwai damuwa. Na buga na rasa yadda zan yi. Gashi ita kuma ta kasa fahimta ta. To ai ni da kai duk matsalar da yake. Dan ko kasuwan ma ka je ciro ni. To fa. Akwai mafita abokina. Ina ganin me zai hana mu je mu samu Mustafa domin Mustafa kaf cikin mu shine wanda ya fi mu kuɗi. Baka taba jin ya ce babu. Kware kuwa. Tabbas haka za a yi. Mu je kawai mu same shi. Na dan uwa in za ka yi abu ke ka gane. Yana da kyau ka duba ma zan ci walwale. Bakar abota. Bakar abota. Kawata waye ake ciki ne game da ankon bikin zai kin karbo kuwa? Ke dai bar kai kawata Allah dai ya hada ni da Abdul kullun cikin bani hakuri yake zai kawo har yanzu abin yake ni ina tunanin ma bazan samu yi ba za ki samu yi ba ai ko banda ki sannai dan duk nan da kike ganin mu babu wacce bata yi ba abinda kai shi za a ma ballantana bikin zai kice ba za ki samu yi ba kawata wallahi nayi iyayi na har yanzu na kasa samun kudin ankon nan dube ki me kika rasa da har zaki tsaya kina kula maza irin su Abdul wanda ma kansa ma bisa gama riƙewa ba ballantana ki barin gaya miki in zaki canja wanda ma ki canja saboda yanzu komai ya canja sai da masu bayarwa ko ba haka ba kawana saboda haka in zaki canja ma ki canja mu dai mun faɗa miki gaskiya shikenan zan yi tunani akan shawaran da kuka bani magana abota magana abota magana abota magana abota na dan uwa in zaka yi aboki mun bar da rayuwa a ce kuma wanki ma mutun sai yayi da kanshi Hai da sake. Lafiya Kabiru na ji kana ta fam surutu kai kadai? Wallahi Umma, wannan wanki ina da yin shi ne ko wallahi amma ba daɗin shi nake ji ba. To in banda abin ka Kabiru so kake ni na zo na tsuguna ne maka wanki? Umma ba haka nace ba. Ni ina nufin da ina da kuɗi Umma. Da haka ba zai kasance da ni ba. To Allah, to kowa akwai kuɗin Kabiru kaman ka sai na zo na tsugo na ana yi maka wanki? Allah ya shirya. Ni zan fita. Idan ka gama ka share gidan da Allah. Duka, ni zan je gidan mamari yi ba. To Umma sai kin dawo Umma. Kai gaskiya da saki a ce dukan mun da matsala ba ko nera biyar ba mu da ku nera biyar a jikin mu Kabiru
ke biya dai na ga zo kai lokom ne kai ma ta yaya rayuwa ta kasance a haka kullun shekaru ƙara ja suke girma miki gaskiya kamata mu nemi mafita ba mu gane inda maganar ka ta dosa ba me kake nufi ne jiya na je gidan su Fati sima ta kenan duk duniya ban ga kyakkyawar mace kamar ki ba me yasa ka ce haka bai tun kasancewa maganar ka akwai gyara a ciki magana ta ba gyara a ciki duk wanda ya kalle kyakkyawar surar nan naki ya san mace ce cikakka gida ina magana ki kuce gida kusa na moje ki ana miki magana ban wuni ba nace maka ban wuni ba kuma da ban wuni ba za ka ganni tana jubika ka zo kawai yanda ka san gidan radio ka ta saya min yarinya a gaba sai zazzaga mata surutu kake to bari faɗa maka wannan yarinya da kake gani na aife ta ne ba dan irin ka ba ba kuma ma dan ire-iren ku ba saboda haka ina mai tabbata maka cewa tafi karfinka kuma daga yau har in saki ganin kafanka ka ta ko ka zo nan gidan idan ba haka ba zan sa ma daddare sai na karya maka kafa in baka kwance cikin jini sannan sai sanda su dauke ka su tafi da kai mutumin banza mutumin wofi to kana nufin idan na aura maka ita surutu za ta ci ko komai ne jibe shi yanzu ka ji shi ko sisi ba ka zo ka tasa yariya daga to idan na baka auren ta surutu zata ci yare na kira wani bubu yare ko duka da zaka yi ne zaka wuce ka tafi ka bani guri ko ba zaka kai zo dawo dawo wai sai na ka joni to yanzu ba zaka bi nan ba nan zaka bi kuma wallahi idan na sake ganin kafan ka ko ba gidan nan zaka gane kuran ka ita ba kuma bane shigan same ta kai kaga mutum banza dan banza kafa ne keke shi bai ci ba ciki a dame yanda ka san abin nan yazo zai cika mu za mu kaure ne ita ba bulu ta lalle ke bi an ci mutuncin ka ta shi sa gan nan ban damu da zuwa ofishin ko wata yarinya ba saboda ka ji iyayen yara kuɗi kawai ne a gaban su lalle malam Audu to sai dafa yar ta sai ci tabbas kuɗi su ne mutum dan in ba ka da kuɗi ko a gidanku kai ba kowa bane saboda haka ya zama dole mu nemi kuɗi ko talin kaka babu ƙarya a cikin zancen ka dan haka ina bayan ka mu nemi kuɗi ko talin kaka tabbas zama masu kuɗi shine abin da ya dace dan haka mu nemi kuɗi ina bayan ku wangarin da ku dusa ba ku fahimtar da ni ina nufin zamu yi kuɗi ta kowane hali